adar can ne ake shirin ta kare. Ina maza na yan kowa yau ga fili ga mai doki. Mai rabo yake yin samu wasa ne ita dai kowa. Kawale da birnin adar yan maza gari ku ba su da raki. Kuje su ma a birnin adar can ne ake shirin ta kare. Ina maza na yan kowa yau ga fili ga mai doki. Mai rabo yake yin samun wasa ne ita dai kowa. Inde ka amsa sunan adar ba kai babu zama a gidanku. Kan zama gida batun ko ne ba na shari mai bayayan adar. Din zamanin mutanen dauri adar gurin buda aka san ku. Sannan kuna da saukin kai amma na tawa ba ku ɗaukar reni. Sannan batu na karban baki adarawa nan kuna da karamci. Ba gudu ba sha baya gurin kyauta lamba da ya kune. Kyauta a zuciya take ba tarin kudi ba ne ba in kun gane. Wajen batun gari yan adara cikin idan kuma garhi ne. Kowa ya zo shi birnin adar nan za ya gan ku kuma ya bar ku. Haya kai kawale na birnin adar yan maza gari ku ba su da raki. Kuje su ma a birnin adar can ne ake shirin ta kare. Ina maza na yan kowa yau ga fili ga mai doki. Mai rabo yake yin samun wasa ne ita dai kowa. Baba Tani ya ce mu je mu adar biyo bikin al'ada. Kai shekarar bana birnin adar babban suna ne aka bata. Capital da Rwanda su yadda samu cikin shi sabon tsarin. Mai uwa a gindin murhu na san da baya kukan yunwa. Abin bari ake maguna in ba aure bikin suna ne. Shi ya samu tanan adar aiko ina ake zancen ku. Batun maza ashe na maza ne mata kushe ku kuryar daki. Wai ina mazajen adar ko wakire ku baya kumya. Ka firaminista zaune Natija mai albarka mai kaunar yan Niger kullum yana bakin aiki. Ali Muhammad Lamin Zan baban yara ku gane har manya ma kowa na shi. Adarawa ku samu da tabi sai wa ku ce Merci beaucoup, Sono.